tabbas yayi. Shi ne mai taɓan kaɓar gona jiki a unguwarsa ta yi sauyi. Sabon so akwai azaba wanda ya saba a dole sai yayi. So ne mai rufin asiri wani sa'in za ya kai kasan daure. Ciki na su ilimin sautin haɗuwar barishe ya samu wuri. Ko da baka aminta ba shi so ba ruwa nai zai ma shiga sauri. Shi so bai gani da ji sarki ne ba wanda za ya mai koriya. Duk mai ja ya san da cewa sai ya kama shi ba cikar moriya. So shi ɗan uwan halitta ne a jikin ɗan adam yake kwana. Samun duk farin ciki na gunso wataran ya saka jin kuna. In ka samu akasi a cikin biyu kai juriya ta ban kwana. Ka rarrashi zuciya.